wallahi Allah ka ga nan da tun safe dake wallahi nayi amma ban samu ba dan Allah ko ka iya taimaka min ne bawon Allah to ga wannan ba ku Allah ya saka da alkhairi Allah ya saka da alkhairi kaga ya Allah alhamdulillah Allah na gode ma wani safa ban samu abinci ba gashi kuma yanzu Allah ya kawo ai da ka yarda a cikin ranka da ya baka abincin ne a ciki da kana buɗewa abincin za a gani amma da ita baka yarda ba zuwa tsuga gani kaga yanzu nan shinkafa ce a hannuna aka dutse ne a hannunka wannan shi ake kira ka suka nemo da kanka to ban ga zama ba